Suwaye shugabanni? Mecece hikimar samar da shugabanni a cikin al'umma? Menene tasiri ko amfaninsu a tsakanin al'umma? Me yasa muke kalaman ɓatanci ko zagin shugabanninmu alhali mu muka zaɓe su domin yarda da nagartarsu da su shugabance mu? Shin yin hakan shi zai kawo mafita ga dalilan da muka saka zukatanmu wajen zagi ko kalaman ɓatanci a gare su da mu baki ɗaya? Me yasa ba za mu rinka tunani kafin furta kalamai marasa tasiri ko daɗi ga shugabanninmu ba? Shin hakan yana da wata fa'ida ko alfanu ga rayuwarmu? Masu kallo sunana Salim Umar Ibrahim. Ku biyo ni domin jin amsoshin waɗannan tambayoyi a cikin maudu'inmu na yau. Da farko dai su shugabanni wasu jinsin mutane ne da muke zaɓa, wasu kuma suke tasowa su gada domin samar da adalci da kuma tasiri a tsakanin rayuwar al'umma. Rashin shi kuwa shi yake nuni da rashin ci gaba, rashin tsari, rashin ilimi da kuma nuni da cewa wannan al'ummar bata san me take yi ba. Ma'ana dai tana cikin duhun jahilci. Hikimar samar da shugabanni, tasiri ko amfanin shugabanni a tsakanin al'umma kuwa dalilai ne masu ƙarfi da asali tun daga addini har zuwa kan magabatanmu. To amma sakamakon jigon tattaunawar tamu ba wannan bane, ba za mu tsunduma cikin wannan ba. 'Yan uwa ku sani, zagin shugabanni ko kalaman ɓatanci a gare su ba zai haifar mana da komai ba face taɓewa da rashin ci gaba da ganin daidai a tsarin da muka ɗora su a kai, wato shugabanci. To wai ma ta yaya za ka zaɓi mutum da ya zama shugaba a gare ka kuma ka zo kana zagi ko kalaman ɓatanci a gare shi? Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa ake jan hankalin mutane yau da kullum a kafafen yaɗa labarai da na sada zumunta game da sharri ko rashin alfanun siyar da yancin kai. Ni dai ana wa tunanin wannan mummunar ɗabi'a tana da alaƙa da siyar da yancinmu da muke yi da kuma son zuciya a lokutan da muke da damar zaɓar waɗannan shugabanni. Shin kuna ganin hakan shi zai kawo mafita ga dalilan da muka riƙa wajen zagin ko kalaman ɓatanci a gare su? Ku sani, idan ma har kuna da wani dalili wajen yin hakan, to tabbas kuna da rauni akan ilimi da kuke da shi ko kuma tunaninku a matsayinku na manya waɗanda ake ganin na ƙasa za su yi koyi da abin da kuke yi. 'Yan uwa, me yasa ba za mu rika tunani mai kyau da kyautata zato ga shugabanninmu ba a koda yaushe, ko da suna abubuwan da bai dace ba? Tunani cikin nutsuwa yakan haifar da hikima mai amfani wajen ganin cewa mun bi hanyoyin da suka kamata wajen karkato da hankalin shugabanninmu akan turba da tsari na gaskiya. Domin saɓanin hakan ba zai taɓa haifar mana da ɗa mai ido ba. Mu ba mu ga daidai ba, su ba su ga daidai ba, ba su zauna lafiya ba, balantana su samu nutsuwa wajen aiwatar da abin da ya kamata. Sun karkace, sun taɓe, daga ƙarshe mu ba mu samu abin da muke so ba. An yi bi babu kenan. Kuma haka za mu yi ta tafiya al'ummarmu a gurɓatance. Ku sani, zagi ko kalaman ɓatanci ga shugabanninmu ba hanya bace mai ɓullewa, face hanyar da za ta kai mu ga dana sanin da ba za mu gane ba face a ƙwararren lokaci. Za ku iya ba da taku gudunmawar ko ci gaba da muhammara game da wannan maudu'i ta hanyar biyo mu a shafukanmu na sada zumunta. Ni ne naku Salim Umar Ibrahim, nake cewa mu huta lafiya.